subhanallahi wai Allah wani kaina na nesa zaburo kai kallo na kusa na jika kallo kudinka wai Allah wani kaina la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadim subhanallahi wai wani kaina la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadim dogon juwai mai karfi bola kowa bacci ana mai sata kowa bacci ana mai sata dogon juwai mai karfi bola dogon ziwai dogon ziwai Kano dogon ziwai Kano mai karfi bola Kaduna kawo mai karfi bola Kaduna kawo dogon ziwai Kano kurna babban layi kurna ba ta raduwa a suna dogon ziwai kurna ba ta raduwa a suna Kano sai dogon ziwai kurna ba ta raduwa a suna dogon bola Kaduna lahiran mafarauta wani Allah na bakin kawo ba ta raduwa a suna kowa zai wuce waje Kano ko Zaria sai ya buga kawo wani Allah ya haɗu wala buga nauti subhanallah wani kana wa Allah hada bayina la ilaha illa Allah arabatu suna Kano kurna babban layi suka ce ba ta raduwa a suna suka ce ko ga shegen yaro suka ce ko ga shegen babba la ilaha illa Allah dogon ziwai mai karfin ibola Kaduna gida Kaduna kawo ba ta raduwa a suna kawo ba ta raduwa a suna mai karfin ibola Kaduna lahiran na kudauta mai karfin ibola ina gida Kaduna mai karfin ibola dogon ziwai Kano ni dai ina gida mai karfin ibola ina gida Kaduna gida mai karfin ibola Kaduna gida mai karfin ibola Kaduna gida mai karfin ibola kaka za mu kunya mai karfin ibola ina kowa ba gida ya bashi ko ba zuwa tunani kowa ba gida ya bashi gida mai karfin ibola gida Kaduna lahiran makarauta dogon ziwa Kano state kurna babban layi ba ta raduwa a suna haka take mai karfin ibola Kaduna gida Kaduna ya isa a koma jafi wuta ka gabar su gani musa wuta kasu sanarce kowa na dauri wani Allah na kurna babban layi mai karfin ibola gida mai karfin ibola Kaduna gida Kaduna yanzu ina gida Kaduna kurna babban layi kallo ba ta raduwa a suna Kano suke da sarakai biyu ga su musulami da ga alata abin bayaro Kano suke kurna babban layi ba ta raduwa a suna Kano state kurna state don Allah ka kaba musulma wani Allah na don Allah ka gafi araba wani Allah na Kaduna gida Kaduna lahiran makaranta gida Kaduna lahiran makaranta gida Kaduna lahiran makaranta gida Kaduna lahiran lura uban na sare da kansa ya ko da magani ba daɗi kuma ya yi coach shi don da zai yi Allah ta kawo wannan magana kure idan ka ga an yi abin da bai ma ba kana ganin ka ba an cuta naka wani ake jira ga aiki sanin aiki da wahala kowa saba kai gida sai ya kai subhanallahi wani kaina la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ga damban nan tsakanin ya bana subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah la hawla suri musa sajare azare sake shi zare musa sake shi mana musa wai Allah na kaina mura uban nan kai ta sharra illahi Babanan mutanen Nijar Kanabe ya bana bahagon washa ya bani kudin danki Usman bare na masa ne ba kudi da dambe na lalle zaburo ke kallo maza ce koje ta kuko yaki haka take barmaki mai kyau wata maza ni kai ne ta kallo daki a takarawa ɗan tura masa haushi zaki haka nan dai kuma ba haka nan ba
ne shagon jango dan kai ka kwashe wani haushi kai ka tare kuma kai ka hana masu suna dan Allah tare su ka tsara maza ga hili na nuna ba mana danga ba zaki jamus ɗaya na ka kallo ka hana kowa ka tara kowa ka ja layi ka tara daga kowa zo ka aga mashi hannu wai la jama bana su ka gaya ma sun ce mana ba ka da daɗi hannu ne ya cika kai hannu ne ya cika ɗauki kuma yaron gashi da kai kuma yaron ya iya da ba ni kiɗin zaki hana kayana haka ta haka nan haka nan haka nan ba shi likin ya wuri yake in rugo da gudun goma in baka naira 1000 ni ma ya bani naira 500 Allah ya saka ma da alheri oga bello ai wannan kiɗan shagon jango wallahi duk sa da aka ɗauko shi na rantse da Allah ni ban taɓa taɓewa ba kama a ɗauko kiɗan garkuwan goji ne alƙur'anin ubangiji na zaga nan sai na karɓa ɗan kiɗo shagon jango wallahi sai na karɓo kaje yanzu an bani kyautar riga saboda wani uba nan lalle bello gaskiya ya san ɗinka ta haita ƙwai lalle ga sallar ta furgita ka Tom, idan Allah da ya kai mu gobe, Allah mai kowa mai komai za a shiga dambe da shagon jango a cikin gidan nan. Idan Allah ya kai mu gobe, Biliya kai ne shaida, Nasiru ɗan jirga kai ne shaida a gaban ku aka tura mai kuɗin moto. Kuma duk wanda ma ke wannan TikTok zai gan shi ya taso a cikin moto, wai yana kuka, wai ya rabu da bahagon Umaru. wai ya rabu da bahagon Umaru kada bai wai ana da kaba da tsakanin ya bana bahagon washa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu dan Allah ɗan kallo ku ƙara mu mutanen nan kuɗi bahagon washa nan gurma da dan Allah gurma da ku rike bahagon washa da kyau dan Allah gurma da ku rike bahagon washa da kyau dan Allah na rantse da Allah ne bambare da gobe shi ne ɗan dambe Allah ne dambe yau da gobe shi ne ɗan dambe ni ban ma iya kirge yawan dambe shi gidan nan amma kai ko ba sai na faɗa babban kama suna kai dai kai ka san kanka tsakanin ko a kudu ko a arewa ko a guru maɗa ka san kanka kai ma nan da kake yau da gobe ka san kanka na san yawan damben ka wallahi na sai da dan ma da kan faɗa ne kowa ya ankara kai Allah kai dan kuri ne ka ce za ka mutum naushi dai ka kasa mai naushi dai kuma kana ta kuri Musa daga wa'annan mutane haka su zaga su samu alheri ya bana ko kuma da zaman fada an kuka fada shi fada Allah kun kace kanku gure ga dambe na tsakanin bahagon washa ya bana daga bangaren kudu dan Allah shagon washa dan Allah ko da mangaro shagon washa ga dambe na tsakanin bahagon washa daga bangaren gurmada shine mai gajeren wando ya bana shine dogo mai bakin wando daga bangaren kudu wani Allah ya bada kan mutan bukuye subhanallahi dambe tsakanin Zamfara da Kebbi ayo gobe jibrogo gaza ayo gobe jibrogo gaza la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallahi masu dambe daban masu asan kuɗi ta abinci daban masu dambe daban masu asan kuɗi abinci daban kalbe bahagon washa ya bana bahagon washa ayo gobe bahagon washa jibrogo gaza ku hudu ne kowa shi ne ku ya shi ba ku bahagon washa in dai ga bahagon washa ga bahagon wuta ga shagon mai barandami ga autan goje to ba ka ratsa mutum hudun nan an ka taba daya ba za ka kai ɗaya ba an ka zagulo daya ba za ku zagulo ɗaya ba wani Allah na subhanallahi wuta na alyaro Allah bai da kuma sauki na alyaro subhanallahi wani Allah na mai barandami ku hudu ne kowa shige ku ya shiga bala'i na mai barandami ga autan goje ga bahagon washa la ilaha illallah ga wuta subhanallahi ga bahagon washa ga bahagon mai barandami kai ya bani dan mutan bunkuye wani ake jira wa
kowa bacci ana mishi data wani Allah na subhanallahi wani Allah na kaina la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir hasbunallahu wa ni'mal wakeel ga damban tsakanin Yabana da hagon washa ala fada kibaradi na nasa zaburo kai kallo na kusa da kallo damban gurdunka kowa bacci ana mai data wani Allah wani kaina subhanallahi wani ake jira ga aiki la hawla fi sha'atillahi wani Allah wani kaina subhanallahi abin da nuna gaskiya shi za mu bada shi ne amfanin kusa-kusai kada kuma wanda ya shigo mana cikin nan wurin kowa yana ji kada wanda ya shigo kada shigo ka zama ɗan uwanka yawwa ai ba zafi don ba ta yi ba ko me don ba ta yi idan lokaci ya yi coach in gurma da ke nan yawo ko me don ba ta yi in dai lokaci ya yi sai a wura kuma idan aka fara duk wanda ya ji ciwo an yi ga bangaren jamawa ga dambe na an taka tsakanin bahagon abban na bacira daga bangaren jamus shine mai jet mara bahagon alikansila shine mai yallo mara daga bangaren gurmada dambe ne na naira 30,000 tsakanin bahagon alikansila bahagon abban na bacira tsakanin bahagon alikansila da shi da bahagon abba da mutan bacirawa wai ni Allah wai ni kaina na nesa zaburo kai kallo na kusa na duka kallo kudin ka garin ibadan a kinye ne ana dauki ba daɗi tsakanin bahagon abban bacirawa da bahagon alikansila bahagon abba la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kada bahagon abba ya sumar da bahagon alikansila daga bangaren gurmada jamawa sai tsalle suke suna ihu suna jin daɗi daga bangaren gurmada
dambe na an taka tsakanin aljanin bahagon nasara daga bangaren jamus shi ne mai jaɗa mara garkuwar kurma daga bangaren kurma da shi ne mai ɗoruwar ɗamara dambe na naira 30,000. babu abu ba ta cikin ragar nan kake ko baya kake yawwa ta kowa dai san bayanin da aka yi kuma ku dukkan ku annan ma ba ku da ƙarar a muku wani bayani duk kusa yadda ake damban gasa don kun duk kuna da awali aljanin bahagon nasara garkuwar kurma ba ɗaya ba biyu ba ta kowa san ta garkuwar kurma garkuwar kurma garkuwar kurma daga bangaren gurma da aljanin bahagon nasarawa daga bangaren jamus rauni karaya targade Allah shi dare ko juya ya faɗi tsakanin aljanin bahagon nasarawa da garkuwar kurma wani Allah wani kaina na hula wala quwwata illa billah wallahi ga dandan nan ne doron ya faɗi tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa ana mai sata na nesa zaburo kai kallo tsakanin garkuwar kurma da aljanin bahagon nasarawa wani Allah wani kaina ya haula fi sha'atin lahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir kowa ya bacci ana masa sata subhanallahi wani Allah wani kaina wani ake jira ga aiki sanin aiki na da wahala ko wasa ba kai gida sai ya kai sai da in ya kai a raina yau da gobe ta Allah ce don tsakanin aljanin bahagon nasarawa da shi da garkuwar kurma subhanallahi wani Allah na ba ja mushe a cikin gurmada aljanin bahagon nasarawa koko gida koko subhanallahi garkuwar kurma wani ake jira ga aiki la haula fi sha'atin lahi aikin ta ya samu ya rage gare ku muke sauraro ku muke kallo la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir duk taron gidan nan ku ake kallo ku ake saurara wallahi ga damben nan gurmada sun lagu jamus sun lagu ga damben nan tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa sallallahu alaihi wasallam malamai sun ci taji malamai sun ci zabbi malamai sun ci kaji kada me wai wallahi ana dauki maradi garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subhanallahi wa Allah wani kaina la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir wani Allah wani kaina dan da tsakanin garkuwar kurma da aljanin bahagon nasarawa wani Allah na wani kaina garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa farmaki mai kyau wallahi ga dambe nan ana dauki maradi ko sa da kai gida sai ya kai kaina a busa a sha ruwa kalla ina jin abin da nake ga ina zuwa sakon karshe za ka shiga ciki ka gane saboda kai wani yunkura ka gane ai to an shiga turmi ga dambe na an da turmi na biyu tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa dambe na naira 30,000 na nesa zaburo kai kallo na kusa na tsaka kalli kudinka tsakanin aljanin bahagon nasarawa da garkuwar kurma wani kaina subhanallahi wani Allah wani kaina nuna uban nan kai har yanzu babu maki har yanzu babu maki har yanzu babu ƙwararren naushi subhanallahi wani ake jira ga aiki wani ake jira ga aiki ni na ce kowa sa da kai gida sai ya kai sai da in ya kai a raina wani Allah na subhanallahi wani kaina wani Allah na kaina la haula fi sha'atillah wai mutane kake daga haka yau tuni ko ha wani kaina wani Allah na kada me aljanin bahagon nasarawa garkuwar kurma ga dambe nan la haula fi sha'atillah za fa ayi wani kaina za fa ayi na rantsa da Allah za a yi za fa ayi subhanallahi za fa ayi wallahi za fa ayi wani kaina na rantsa da Allah za fa ayi wallahi billahi za a yi wani kaina huta ta hannunka kana kwambiki na wani kaina turmi na biyu ne ake yi wani Allah na
tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa ba kwa kuwa subhanallahi wa Allah kaina la hawla fi sha'atillahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir sauran ku sakon 45 a je hutu fili na biyu wani kaina subhanallahi wa Allah kaina la hawla fi sha'atillahi wani Allah na kaina kada me wai aljanin bahagon nasarawa garkuwar kurma ga dambe nan sauran ku sakon 40 ku je hutu fili na biyu wai Allah na la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سيرا كسكن ثلاثين إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا aljanin bahagon nasarawa ya zubar da garkuwar kurma daga bangaren kurma da ga dambe na an da turmi na uku tsakanin aljanin bahagon nasara daga bangaren jamus garkuwar kurma daga bangaren gurmada garkuwar kurma na nesa zaburo kai kallo na kusa na suka kallo kudinka tsakanin aljanin bahagon nasarawa da shi da garkuwar kurma wai Allah wai ni kaina wai Allah wai ni kaina kada me wallahi ana dauki ba daɗi don bana naira 30,000 tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasara walhamdulillahi wala ilaha illallah ga dambanar tsakanin aljanin bahagon nasarawa da shi da garkuwar kurma ko maki ba a samu ba tsakanin aljanin bahagon nasarawa da garkuwar kurma turmi na ƙarshe tsakanin aljanin bahagon nasarawa da garkuwar kurma turmi na ƙarshe tsakanin aljanin bahagon nasarawa da garkuwar kurma wai Allah wani kaina la haula fi sha'atillahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir subhanallah musa karga mutsi karga duba layi mana kada na tsaya guri daya kada me garkuwar kurma aljanin bahagon nasara kuma karka sa ido kai ana fada shi ba daɗi wani Allah na ana fada shi ba daɗi ya rantse da Allah tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa kowa fa ya tsaya ya rantse da Allah kowa fa ya tsaya ya ba da rai ya huta da gudu kowa fa ya tsaya ya ba da rai ya huta da gudu sauranku minti daya na dambe subhanallah sauranku minti 58 na dambe la hawla fi sha'atillah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi garkuwar kurma aljanin bahagon nasara ga dambe nan subhanallah sauranku sakon 40 na dambe walhamdulillah wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata kada me wallahi ana dauki ba daɗi tsakanin garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa garkuwar kurma aljanin bahagon nasarawa ana cikin kula da kwado sauran ku sakon 20 na dambe la ilaha illallah sauran ku sakon 19 subhanallah sakon 18 sauran ku sakon 17 banda ture da ana shi da kiya sauran ku sakon 16 sauran ku sakon 15 sauran ku sakon 14 sauran ku sakon 13 sauran ku sakon 12 sauran ku sakon 11 sauran ku sakon 10 sauran ku sakon 9 sauran ku sakon 8 sauran ku sakon 7 sauran ku sakon 5 sauran ku sakon 4 Musa Yadi sauran ku sakon 3 sauran ku sakon 2 sauran ku sakon 1 lokaci akwai zanga an zama bai kare ba ku zaga ku a shukuri dan bai kare ba ku zaga ku a shukuri ku zaga ku a shukuri akwai zanga ku zaga ku a shukuri akwai an sadaka ku zaga ku a shukuri a ƙara muku ƙarfi akwai aiki
kai ka tafi zaka amma Allah ta ku daga akwai aiki a yi yanzu za a yi dambe kana fita wallahi ba ka dambe ba ka ga duk wanda aka fita da mai kudi shi ne da aiki duk wanda aka fita da mai karfi Allah shi ne aiki fita da kwashi kudi ba su samu wani abu ba shi na sai sa na ce a zauna a je estorata wanda ya kama su kudi ne za a ba musu kudi yawwa shi ne Bahagwa Abban na Bacirawa. kada Musa, Musa. 500 ka tsara baga alƙasala 500 ɗin shi.